na dano haba ki gane nufina ki yabe ni kar ki bar na a zauce ki amsa wani kauna da san ki a rai sun taru kar ki bari sanadin bikin kwaro abada ni da ke na saba batun guje kikin gani ba zan iya ba tuna zama na ki zuciya ta ki karba ki ta abin da ke kaso ni ba zan hana ba nemi ki magiya na san nai kuskure ki mini afuwa sakar so ki warware ki mini lamunin zama ko wani bangare da zai shafi rayuwar ki ya zama na tare na da ambatan kira samu farar zuma tun daga kin su farki sai inda da kiduma tilas ne bi ki kana in ya lallama ni ban so furta kallabar sai an jima ki yafe ni sahiba kin zamto a bariya ba ma na san ba zan yi iya ba mu kulle na zuciya ta na baki kin kulle kiya da shi ya tafi ki sarranki ni dai magiya nake ki buɗe baki ki ce kin ta babu fushi a ranki na laifi gare ki kuma na amsa da kaina ki haƙuri ki bani dama in wanke kaina wani irin raɗaɗin zafi a raina an wasa sai da in samu burin tsugunna idan na nufo ki zana zuwa shin wa zai tare ni wace yanda ka ta sai dai a kashe ni kuma kina fushi da ni na tunani ita ya zana kara sogun kiki na tare ni dan aikin ki ne ki ko kin manta ni ne mai hana damuwar ki ban san ko sofa ne ban dama in zo gare ki ko tanke ne tunanin kwakwalwar sirrin zuci ne ni ba kan ki ba na wako a tambaya komai na wana ki ne kin jabibiya jini na da naki sun da mazagara min ne jiki abin guda ne zinariya mai so na ki ba ni dama dan kika bar na zan yi fama ga san kya zuciya ya girma Midgate Mix.